hanya mafi sauki da zaka koyi ma'ana lissafi cikin sauki daga wayarka. Da Allah ina roƙon duk wani wanda bai mana subscribing ba a wannan channel din, so zai ga wata alamar rubutu mai ja haka a kasa wannan bidiyo, sai idan na akanta zai ga ta tawo baka kamar haka, sannan kuma sai ya da a gefen nan gefen dama zai ga wata alamar kararrawa, sai ya zabi na farko mai all, sannan da Allah sai ya like na bidiyon in ta burge shi, sannan kuma sai ya share nata da yan uwa da abokan arziki. Ba tare da bata lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon nan. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin wannan bidiyo namu a yau. So da kamar kullum idan har za mu yi bayani akan application, mukan je ne Play Store mu dauko wannan application. So application da za mu yi magana akai yau, application da zai koya maka maths, ma'ana lissafi na makaranta da sauransu daga cikin wayarka. Kamar yanzu wannan application din na tabbata zai wa mutane da yawa amfani, yanayin ba makaranta, sannan kuma ko ka zauna kana karatun lokaci akwai gajiya da sauransu. So wannan application in kawai daga cikin wayarka kana danna wayarka ko hira ake kawai ka dan dauki wayarka kana dannawa, zaka iya shiga kana duddubawa abubuwan maths, lissafi da sauransu. So kai sai abunda zamu yi anan, zamu fita mu je kan Play Store. Application din kamar haka, Play Store tawa. So wannan shine application din, ana kiran shi da Complete Maths daga kamfanin menene indosmile.com, sunan kamfanin da suke wannan application. So a kasan nan idan ka zaka ga mu application ne da mutum 500,000 suka yi installing nashi akan wayoyinsu, mutum 3,000 ne suka yi review na wannan application din, sannan kuma MB application din kwata-kwata ba ta da nauyi, MB ne 5.9, a takaice dai MB 6 zai ajiye maka wannan application din akan wayarka. So abinda zamu yi anan shine wanda bai installing ba sai ya je kai sai ya danna kan install, wanda kuma ya gama installing sai mu danna kan open kamar haka. Sai yanzu wannan application namu ta buɗu, ko in ce tana buɗuwa. So a ƙasan nan idan ka ga wata yar button yar karama an rubuta start akan ta, so sai mu danna akan start nan kamar haka. So idan muka danna kan start nan, application din ita ma akwai talla saboda masu application din su masu dan samu wani abu, so aka samu wannan application din talla. So wannan application din kamar yadda kake kallon shi anan, duk wani abu na mathematics gashi anan. Akwai maths tutorial, ma'ana gurin da zaka je kai karanta maths ka gaggane wa'insu bayanai, amma wa'insu bayanai akan mathematics shine maths tutorial, shine abu na fare wannan da alkalamin nan. So duk wani topic gashi nan anan, modular arithmetics, arithmetic and geometric sequence, antis, waye, basic operation on numbers, basics rules of algorithms, structure, waye, duk wani mathematics da yake anan, logarithms and anti-logarithms duk gasu anan, komai factorization, angles around the point, komai gasu anan, geometric construction, duk wani topic na maths, graph lines, duk wani Venn diagram, sort functions, duk wani topic na maths gasu anan, quadratic equation, indices, law of indices, duka gasu anan. Kawai kai sai ka duba me kake so ka koya, ko kuma mene wanda kake tunanin ka manta, sai ka bude ga nan ka'idodi da dokokin yanda ake solving na wannan problem na mathematics in ka bi daya bayan daya, kai ka karanta shi daya bayan daya ka fahimci komai. So bayan ka gama fahimtar komai sai ka koma nan ka duba wani kuma ka karanta ka yi komai. So akwai formula na maths, kamar yadda muka sani a mathematics komai akwai formula da mutane suke aiki da shi gurin solving na certain problem. Duk wani calculation ma yakan zo da formula, ko calculation ne na maths ko physics ko kuma chemistry ko kuma economics da sauransu, ko accounting, duk suna da formula. So fannin duk nan akwai formula ta mathematics gasu kamar nan idan ka danna kan nan. So duk wani formulas gasu a nan, kowane topic zaka samu yawancin topics din suna da formulas nasu, ga constant, ga basic, ga quadratic equation formula, indices na formula na law of indices, formula na logarithms, formula na sort, trigonometrics, triangular, komai, polygon, cycles, duk gasu a nan. Zaka zo kawai ka danna. Yanzu wayannan sune formulas na constant kenan, basics kuma ga formulas nasu, so ga indices anan. So wannan sune formula na law of indices, gashi an maka breakdown na yanda formulan take har aka zo aka same ta. So duka wannan set su ma duk gasu, su union, su intersection, su waye, duk gasu anan, duk komai anan, triangle gasu nan su ma duk da yanda ake solving nasu. So yanzu duk wannan in kana bukatar wani formula zaka zo nan kai sai ka same su. Sai yanzu anan kuma kana da calculator a cikin wannan application din,
calculations in shine calculation akan me kake so kai. An maka setting kowane calculator da formula shi. Yanzu idan simultaneous equation kake solving, da ka zo ka danna kan na fara nan simultaneous equations, dama normally akwai yanda ake sa quotients na simultaneous equation. Simultaneous equation dama kamar yadda muka sani ga wayanda suke maths, calculation da ake yin sa simultaneously. Kamar yanzu ana an maka layi biyu ko mai biyu ne, x biyu y biyu z biyu, so zaka saka nambobin x, zaka saka na y da sauransu a ciki. So haka wannan shi ma zaka sa sai ya zo ka danna kan enter ya baka amsar ka da sauransu duka wannan. Sai yanzu anan idan muka koma baya za mu samu quadratic equation, shi ma gashi ga nashi kamar haka anan, komai da komai nasa da ka sani nan yana cikin nan. Yanda formula yin yake gashi anan, shi ma akwai a, akwai b, akwai c. Zaka sa kawai ka danna kan enter ya baka amsoshinka, kai solving na quadratic equation naka, trigonometrics, arithmetic sequence, geometric sequence, duka gasu anan. Duk wani sequence da mathematics gasu anan gurin. So abu na gaba anan akwai math question. Idan kana bukatar math questions ko wani abu makamancin haka, gashi nan math theory questions. So yanzu anan idan ka danna duk wani theory na math gasu anan, zaka iya dudduba questions ɗin ku, kana bukatan ka sa ka bawa mutum ne answer na questions ɗin ko wani abu kamar haka. Ga su ma wannan questions ɗin har za a gaya maka questions ɗin ta taɓa fita a WAEC 20 kaza 20 kaza. So wannan application yana da matukar amfani sosai a gurin mutane, musamman ɗalibai da suke karatu kuma yanzu yanayi ta babu makaranta. So yanzu akwai maths quiz kuma anan, idan kana so ka yi gwada basiranka ka gane ko ka har yanzu maths ɗinka tana nan, akwai quiz. Zaka zo kawai ka yi ka zaɓa angular of polygon ka karanta, ga objective ne ka danna ka sa next ka je ka gama kamar haka duka zaka yi su. Yanzu akwai kuma maths dictionary. Zanzan normal maths dictionary shine waɗansu abubuwa, kalmomi da ake amfani da su a dictionary maths. Kowane subject akwai kalmomi da ake amfani da su domin a fahimci wannan subject din, ko kuma in ce ma inda suke subject din suke aiki da ita domin haka subject din ta tanada. So maths din ma duka haka akwai komai anan. Zaka iya ka zo nan yanzu a karanta maka abu kamar haka, komai da kake ga modules. Yanzu modules nan ka karanta zai iya ma. In mathematics, a complex number is regarded as a combination. Application din ma zaka iya karanta maka komai da komai naka. Still kuma yanzu anan akwai scientific calculator. Wancan calculation in an saka maka calculator ne da zai maka solving kowane problem, duk wani topic akwai calculator da zai solving nashi. So yanzu anan shi kuma akwai scientific calculator, shine wannan scientific calculator. Akwai kuma graphing calculator. Scientific calculator shi anan gashi nan shine na fara nan. Normal calculator ne na yan scientists da muka saba gani wanda suke aiki da shi. So a kasan nan kuma akwai graph calculator. Maybe kana solving na wani problem da ya shafi graph ne, so akwai calculator da zai maka solving na problem na graph duka a cikin wannan application. Sai yanzu idan ka koma baya kuma akwai tiki maths. To duka wannan tricks ne na maths da prime numbers, ko duk wani abu na mathematics da suke nan, wasu tricks da ake a cikin maths da sauransu. Bari mu jira yar tallan ta gama sai mu cire ta. Sai yanzu mun cire ta, su duka yanzu wannan ka gani anan. Sannan akwai unit converter, akwai binary converter, sannan kuma akwai statistic converter. So unit converter a gashi nan anan shine, so zaka zaɓa wani unit kake so kai converting, area, length, mass, pressure da sauransu. Duk wani abu da kake so kai converting nasa inda yana cikin unit ne, so zaka same shi anan, velocity, power, energy da sauransu. So yanzu idan kuma ka zo akan binary converter ne, so shi ma anan ga binaries in gashi yanda suke. Duk inda binary in ya kama, in ya fito akan angle ne ko akan menene ne, duka gashi nan anan. So sannan kuma akwai statistics, so abun da ya shafi mean, media, mode, akwai normal ko abun da suka shafi chart da sauransu, to duka anan statistics. Duk wani abu na statistics zaka same shi anan, inda zaka zo ka duba ka fahimci me kake so ka kalla. So sai abu na karshe mo apps daga kamfanin idan sun yi wani application ka samu. So wannan application a gaskiya za ta ma ɗalibai amfani sosai gurin yadda za su na tuno da abin da aka karantar da su a makaranta da sauransu. Duk wani abu na mathematics application na yana kunshe da shi a ciki. So abin da yake bukata kawai kana su kai aiki da application ɗin ka karanta ka fahimci duk wani singula da aka yi ta mathematics a cikin wannan application. So da Allah, ina fata wannan bidiyon ta burge ka kuma za ta maka amfani sosai. Sai mun hada bidiyo na gaba.